soyayya ba kuskure ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce in har kayan dace, sanayya hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba. Ko in ci amana in nayi Allah ba zai bar ni ba, Allah ba zai kyale ba. Yaya zan yi da rayuwa tana so ta samin kishin ruwa, wanda ba karewa wanda ba ya karewa. Wayo Allah duniya, sanayya hanyar ganewa, sanayya hanya ta ɓacewa, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba. Sanayya soyayya ba kuskure ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce in har kayan dace, sanayya hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba. Daman na san wannan ranar za ta zo. Ranar da ba zan iya ɓoye ma kaina ba. Amma don Allah, ina son ka mota ta wuce. Domin ta fi son zuciya. Da kulawa lokacin da ke tsananin buƙatar kulawar ta. Ban ga laifin zuciyar ki ba. Sai dai na yi mamaki da har idanuwanki suka jure gani na tsawon sati biyu a cikin gidan ba tare da kishi babban abin da ya bani mamaki shi rashin sanin irin zuciyar da ke cikin kirjinki, domin na tabbata nisan da muka yi da kuma shakuwar da muka yi da ke a soyayya, zuciyarki za ta iya bugawa yayin da idanunki suka yi tozo. Ci amana in nayi Allah ba zai bar ni ba, Allah ba zai kyale ba. Yaya zan yi da rayuwa tana so ta samin kishin ruwa, wanda ba karewa wanda ba ya karewa. Wayo Allah duniya, sanayya hanyar ganewa, sanayya hanya ta ɓacewa, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba. Wanda ba karewa wanda ba ya karewa. Wayo Allah duniya, sanayya hanyar ganewa, sanayya hanya ta ɓacewa, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba. Adam yaushe ka fara ɓoye min alaƙar da ke tsakaninka da Yusra? Me yasa baka tambaye ta ba lokacin da kuka fara soyayya? Shin tana soyayya da wani ko kuma ba ta soyayya da wani kafin ka fara soyayya da ita? Baka bani amsa tambayar da nake yi maka ba.
ita ya dace ka je kai wannan tambaya domin ita ce take da amsar da za ta gamsar da kai. Domin na ga kun kusa da ita. Adam, ya daban tambayar da nake maka amsar da kake bani daban. Ya isa haka dan Allah ya isa haka. Da me kake so na ji? Da rashin masoyiya ta zan ji? Ko kuma da takeici? Da tashin hankalin da kake kokarin jefa ni akai? Me yasa ba za ka nutsu ko da na saka ɗaya bane kai tunanin abin da ya dace? Ka je ka same ta kai mata wannan tambayoyin ba da amsar su. Ya isa ka dan Allah ya isa. Da me kake so na ji? Da rashin masoyiya ta zan ji? Ko kuma da bakin ciki da takeicin da kake kokarin jefa ni a ciki? Me yasa ba za ka nutsu bane? Ban taɓa jin kuna hayaniya irin wannan ba dai. Ina can a shashi na amma jin hayaniyar ku nake yi. Me ya faru? Ba komai. Ba komai. Baba. Tunda shi ya ki faɗa min, kai ka faɗa min gaskiya abin da yake faruwa. Tun ina shashi na nake jin muryoyinku, kuma na zo na tadda ku gaba ɗayan ku kowa tsaye. Kowa ran saɓace yana kuka, amma an ce wai babu komai. Amin. Tun da ya ce miki babu komai. Babu komai. Ya za ku mai da ni sha? Ya zan shigo in tarar da ku gaba ɗayan ku kowa yana huci, ran saɓace yana hawaye, sannan ku ce mun babu komai. Yasa, me yake faruwa? Amin. Ki san dai tun da nake tun tasowa ta. Ban taɓa wani miki dukkan wani abu da ke damuna. Tun da ya sani ce miki babu komai. Babu komai. Dan Allah, ki daina tambaya na haka. Idan lokaci ya yi, zan sani da ke abin da ke faruwa. Shikenan. Tunda ka ce babu komai, ina jira in lokaci ya yi in ya so ka sanar da ni. Allah ya sa in ji alkhairi. Kuma ne zan ji Alaikum salam. Na yi. Lafiya. Sannu. Ya wuce. Masuraci na zaki. Kar baki manta a cikin gida kike nan ba daji ba. To matso ki zauna. A'a, nan ma ya isa ai. To shikenan, amma fa ya zama dole ki saki jiki domin ni kuma sannan ki saba da tsokana ta domin ni na saba kullum da dawo cikin gidan nan su kuma masu sani sai na yi tsokana da ke jin daɗi. Ni ko kaka, ba abin da na tsana sama da to. Amma me? A'a, ba komai. To ya zan yi? Tunda Allah ya haɗa ni da yaya mai tsokana. Amma Hajiya ta sanar da ni zuwa kuma tun kafin ki zo na yi mata alƙawarin zan kula da ke tamkar kanwata ta jini kuma ni duk wanda yake tare da ni ina kallon sa tamkar jinin jikina ne. Ina fatan za ki sauka mu wajen mallakar ki a matsayin kanwata. Insha Allah za ka same ni mai biyayya yaya kuma za ka same ni a duk yadda kake so.
Allah kan wata. Na maka alƙawari yayana. Adam! Ya isa haka dan Allah, ya isa. Na zaci kana da wani abu ne mai muhimmanci da kake son ka gaya min. Ashe kawai so kake bata min lokaci. To ni ina da abin yi. Adam! Wai me yasa kake da taurin kai akan abin da ba ka isa ka canza shi bane? Ko kuma kai me yasa kake kokarin shiga gonar da ba taka ba? Ina ruwanka? Wannan rayuwa ta ce. Ya kamata ka daina shiga abin da ban gayyace ka ba. Ka rabu da ni ne rayuwa ta yadda nake so. Kai, a'a, me yake faruwa? Ya haka? Kun mayar min da gida sai ka ce gidan karnuka? Sai haushi kuke min kaman karnukan da ba su da iyaye? Kullum a tsakaninku kaman kuna ganin hanjin juna? Ya zama dole ku sanar da ni abin da yake faruwa a tsakaninku. Domin ni ce cancanci in san menene yake damun ku a wani hali kuke. Domin ina matsayin mahaifiyarku idan ku ba ku gaya min ba to kuna so ku ci mutunci na ne ko ku wulakanta ni. Dukkan ku zauna. Ku zauna na ce muku. Ami dan Allah dan Annabi ki taimaka. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ita ce numfashi na. Ita ce jina. Kuma ita ce gani. Rayuwata ma haɗa ce da rayuwarta. Ami, kin san yadda nake, kin kuma san yadda zan iya sauyawa lokacin guda. Dan Allah karki juya min baya. Ami, wallahi da ita na saba. Ami, ba na ci ko sha ba tare na tabbatar ita ma ta ci ko ta sha ba. Kuma ni ba ni da mafarkin da ya wuce ta kasance abokiyar rayuwata kuma uwa ga yayana kuma yara ga jikoki. Dan Allah Ami, ki ce rayuwata. So dangin mutuwa ne idan aka yaba da ita. Ami wallahi zan iya rasa rayuwata. Wai wace ce wannan take neman ta wargatsa min farin ciki na? Ta wargatsa min iyalina a cikin gidan nan. Wace ce wannan ne? Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam, wacce aka fi sani da Anta Aisha, jaruma a masana'antar Kano. Ina kira ga masoyana dan Allah dan Annabi da ku biyo ni wannan tashar tamu mai kayatarwa. Domin ku kalli wannan fim mai suna Sanayya, AMK TV. Ku danna mana gani subscribe. Wannan channel ta ku ita ce za ta ci gaba da kawo mai suna Sanayya. Sanayya ka ita ce fije da ya kamata mutane musamman mata na cikin gida tare da mazajen su iyali su kalli wannan fim din. Sanayya kada ku saki AMK TV sannan 1414. MSM Production ke gabatar da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah mai iko ni yau ba zan ma kwana a nan ba. Me zan bayar? zamani riga ne, an faɗa ban yi musu ba, tabbas kama da wani ba ta wani. Kai mun shi munafiki ban da kai ba. ko ya fito ni ake zargi, ni ne kai a tarihin Ustaz ka taba ji an ce Ustaz yayi sata? Kai kowa ya fito, alƙur'an ba zan yadda ba. Me fa Fito. Gidan rigima. kawai mutum ka nuna kamar ya fi ƙarfin mutane a gari? Ha, shi din banza shi din wafi. Ni za ka ce ban da imani kana danganta ni da arni. Rigima rigima, kowa rigima, gidan rigima. Yawa, na gode alaji a hanya. Kai,
Wai ba gare na kallo wai wani irin munafunci ne wannan? Duk abin da zaka yi karka zagi uwata. Tunda bai zage ta ba ai shikenan ai. To kuma shine zai yake so ya zagi uwata? Rigima, munafunci, tsaigumi, shiryawa Adam Bello SNK, ba da umarni Mahmud Safwan Malami. Kai malam fa sai aka ce wallahi na gaji rashin mutuncin da kake mu wallahi sai ka sake ni. Wannan shiri mai suna Gidan Rigima za ku iya samun shi a YouTube ɗinmu mai suna AMB24 TV. 10 ga watan 12 za mu fara sake muku wannan shiri. Shago mai rahusa na kayan butik isiya mai blouse. Shago mai rahusa na kayan butik isiya mai blouse. Ina samari ɗan kwalisa da burga. Mazan ku garzo kantin Alhaji Isiya mai blouse wanda ya tanadar muku da nau'ikan kayayyaki iri-iri na gayu ɗan kwalisar zamani. Kamar su jeans, t-shirt, polo, jersey, joggers, boxers, pickup, belt, sock, singlet, short nika, ball towel da sauran dalla-dallan nau'ika na kayan zamani. Alhaji Isiya mai blouse bai tsaya a nan ba. Ya tanadar muku da nau'ikan kayayyakin yara masu kyau da ban sha'awa, launuka kala da iri. Muna maraba da masu sari da masu siyan ɗaiɗai kan farashi mai rahusa arha gagara basa. Alhaji Isiya mai blouse na nan akan titin Ahmadu Bello Way da ke opposite Keystone Bank na garin Saminaka. Kar ku bari a baku labari, ku garzaya kuma ku kwashi naku gara basa. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 09071662025, 08065006073, ko kuma akan lamba 08155179959, ko kuma 09160683498. Sai kun zo. Na kayan butik isiya mai blouse. Ba kuskure ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce in har kayan dace, sanayya hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara